Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai talin Abin da ake nufi da matakin amfani da karfin sojan ECOWAS. Manyan hafsoshin tsaron kungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS na kammala wani taron kwana biyu a Juma'ar nan, inda suka tsara matakin soji da kasashen yankin ke shirin ɗauka kan sojoji da suka hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin demokuraɗiyya a Nijar. Tana kara matsin lamba kan sojoji masu mulki a Nijar, kannin kofofin diplomasiyya suka kasa bullewa. Ga dukkan alamu sojojin Nijar yanzu sun kasa fahimtar juna da ECOWAS. Kwararrun jami'an diplomasiyya da manyan mutane masu kima da malaman addini kai har da sarakuna ba su iya shawo kan bangarorin biyu kan teburin tattaunawa ba. Masharhanta sun yi hasashen cewa manyan hafsoshin tsaron ECOWAS da ke taro a Ghana za ta bullo da tare-tare da rundunar kota kwana ta kungiyar za ta yi amfani da su wajen tura dakarun mamaya cikin Nijar. ECOWAS dai ta ce za ta yi amfani da kayan aiki da take da su domin wannan mamaya, ko da yake tana maraba da duk wani taimako daga waje. Tuni shugabannin kungiyar suka ce dakarunsu na kota kwana su kasance cikin ɗamara. Mu yi nazari kan abin da hakan yake nufi. Menene amfani da karfin soji? Amfani da karfin soji na nufin yin amfani da sojoji domin tallasa aiwatar da wani abu da ake so ya faru, a cewar Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, wani tsohon jami'in soja kuma masanin harkokin tsaro a Najeriya. Don haka anan abin da ECOWAS ke nufi shine rundunar kota kwana ta ECOWAS za ta je ta fatattaki sojoji da suka kwace mulkin Nijar tare da mayar da Muhammad Bazoum kan kujerar mulki. Za mu yi amfani da karfin soji, amma dai ba magana ce ta lallaba ba, in ji Kuka Sheka. Ya kara da cewa sojoji ba za su yi fito fili su yi bayani hanyar da za su bi don cimma manufofinsu ba, saboda shi yaki dan zamba ne, don haka su kadai za su san yadda za su bi wajen aiwatar da tsarin su. Masana sun ce cikin zaɓin da ECOWAS ke da shi akwai yiwuwar tura dakarun mamaya ta ƙasa zuwa cikin Nijar. Kungiyar ta yi amfani da irin wannan tsarin bayan cikin wasu kasashe masu fama da rikici a Afirka ta Yamma. Ba dai zaɓi ne mai sauki ba, yana buƙatar dumin dakaru da kayan aiki. Kafin rundunar ECOWAS da iya mamaye ɗaukacin Nijar, ƙasa mai girman murabba'in kilomita miliyan 1.267, ga kuma makiyayar hamada. Ƙasar Senegal da Ivory Coast ne ya zuwa yanzu suka yi alkawarin tura dakarunsu zuwa Nijar. Masu sharhi a fannin tsaro sun ce fayyace bayanai game da babban shirin amfani da karfin soji na iya ɗaukar tsawon makonni kafin a kammala, sannan mamaye irin waɗannan yana kunshe da ɗumbin kasada. Akwai buƙatar makudan kuɗi da jigilan ɗumbin kayan aiki ta ƙasa da sama, sannan kuma yana da hatsarin ta'azzarar harin tabarbarewar tsaron Nijar da ma ɗaukacin yankin Sahel da ke fama da shi. Yana da kasadar hassada kashe-kashe da ɓarnatan dukiyoyi. Kasashen ECOWAS da ma sauran abokan kawayensu na duniya lalle ba za su so hakan ba, mai yiwuwa ne ma za su yi duk wani abu na ganin sun kaucewa hakan. Idan zaɓin tura dakarun mamaya ya zama wahala, ECOWAS na iya amfani da aikin dakaru na musamman. Zaɓi ne da ake iya horas da wasu zarantan dakarun kuntumbala inda za su kai farmaki cikin shamata da ɗaukar numfashi na ɗan kankanin lokaci. Kammala abin da aka umarce su fito. Dakarun kuntumbala za su iya kaddamar da samame da yin diran mikiya a kan birane da wasu muhimman cibiyoyin tsaro da harkokin mulki, su kwace su daga ikon dakarun sojin juyin mulki kafin mayar da hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kan mulki. Daga bisani kuma sai kungiyar ta kara aika dakaru cikin kasar da za su taimaka wajen dawo da zaman lafiya da kuma doka da oda. Akwai kasashen yamma da dama waɗanda za su iya taimakawa ECOWAS da bayanan sirri da take buƙatar don aiwatar da wannan aikin soji na musamman cikin Nijar. Ikemen Iyofon, wani babban mai bincike a cibiyar tuntuɓa kan ayyukan bayanan sirri ta SBM a Najeriya, ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai Reuters cewa lokacin da dakarun za su yi amfani da shi takaitacce ne, kuma tuni akwai kwarewa da za a iya aiwatar da haka a Afirka ta Yamma. Irin wannan aikin sojoji zai fi zama tabbas, in ji Ifion. Duk da haka shi ma din yana da irin tasa kasada. Kasancewar dakarun kasashen waje da wasu cibiyoyi suna gadin cikin tsakiyar babban birnin Yamai na iya hazziga tarzoma a birnin da ɗaruruwan mutane suka hau kan tituna don nuna goyon baya ga masu juyin mulki da kuma adawa da kasa London ɗin kasashen waje. A shekarar 1990 ne ECOWAS ta kaddamar da wani aikin tabbatar da zaman lafiya da ba a taɓa yi irinsa ba, don kawo ƙarshen wani mummunan yakin basasa a Liberia ta hanyar tuna rundunar sojojin kasashen Afirka ta Yamma da ake kira dakarun sa ido kan yarjejeniyar tsagaita wuta na kungiyar raya kasashen Afirka ta Yamma ECOMOG. An sake tura dakarun ECOMOG karo na biyu zuwa Liberia a rikicin da ya shafe tsawon shekara 14, wadda ya kawo ƙarshen ta a 2003. Kungiyar Afirka ta Yamma ta kara matakin shiga tsakanin bisa
hujjar cewa rikicin ya haifar da illoli a kasashen makota. Shiga tsakanin ya yi nasara ta wucin gadi wajen takardar da zubar da jini da kashe-kashe kabilanci, kuma tun daga sannan mutane da yawa ke kallon matakin a matsayin wani abin koyi na warware rikici a yankin irin Afirka ta Yamma. Sai dai ana zargin dakarunta da hannu a jerin take hakkokin ɗan adam, a cewar kungiyar kare hakkin ɗan adam ta Human Rights Watch. Janar Kuka Sheka ya ce akwai abubuwa da dama da za su yi tasiri kan Nijar kafin ma a fara amfani da karfin soji. Takunkumi da ECOWAS ta sanyawa kasar da suka haɗar da katse wutar lantarki da rufe kan iyakoki mataki ne da ke durkusar gwamnatin soji, inji shi. Ya kare da cewa dole manyan hafsoshin tsaro tsara matakan da za su bi wajen amfani da karfin soji. Masana da dama suna ganin cewa amfani da karfin soji da ma tarin matsaloli wadda za su shafi mutane da basu ji ba basu gani ba. Kuka Sheka ya ce idan aka yi amfani da karfin soji talakawa ne za su fi kowa shan wahala. Su fa masu mulki 'yan tsiraru ne idan aka kwatanta da al'ummar Nijar, don haka idan aka yi amfani da karfin soji ta hanyar kai hare-hare to talakawa ne fa za su yi wahala fiye da kima, inji shi. Wata maslaha kuma da matakin da zai haifar ita ce shafar dangantaka tsakanin Nijar da wasu kasashen ECOWAS. Misali, idan ka duba kasashen wadda ta fi kowa karfin fada a ji a kungiyar ECOWAS ita ce Najeriya, kuma tana da alaka da kud da Nijar, musamman yankin arewacin kasar, inji masanin tsaron. Ya kare da cewa Najeriya na da iyaka da jamhuriyar Nijar a bangarorin jihohi akalla 7. Al'ummomin su na da alakar zumunta ko auratayya tsakanin su. A waɗannan yankuna zaka ga an samu mutum matarsa ɗaya a Najeriya, matarsa ɗaya kuma a jamhuriyar Nijar. To kaga irin waɗannan abubuwa akwai matsaloli da za a iya la'akari da su. Kuka Sheka ya kuma kira ga hukumomin ECOWAS da sojoji da ke mulki Nijar da su ringa lura da waɗannan abubuwa. Muna kira ga sojojin Nijar da su yi la'akari da lafiya da ci gaban kasar su. Ya kamata su saurari wannan kungiyar domin ci gaba da kasar su, inji Kuka Sheka. Kuka Sheka ya ce duk da cewa bai san adadin sojojin da kasashen ECOWAS ke da su ba, amma dai ya ce sarkin yawa ya fi sarkin karfi, kuma idan aka yi la'akari da yadda dakarun kungiyar suka yaki a kasar Saliyo da Liberia, an ga yadda sojoji suka yi tasiri. Duk da wancan lokaci babu fasaha da kayan aiki irin ta yanzu, inji masanin tsaron. Ya kuma ce batun ba yawan sojoji bane, abinda aka yi la'akari da shi shine irin fasaha da makamai da kayan aiki sojoji na ECOWAS ke da shi. Yanzu zamani ya kai kana Abuja zaka iya cilla makami zuwa Yamai ko Zandar ko wani gari a Nijar, inji shi. Masanin tsaron ya ce duk kuwa da irin waɗannan fasaha ta zamani da ake da ita, su ma sojoji Nijar za su iya samun ɗauki daga wasu kasashe, musamman kungiyar Wagner ta Rasha, inji Kuka Sheka. Idan ECOWAS ta yanke shawaran tura dakaru zuwa jamhuriyar Nijar za ta gamu da gagaruman kalubale. Akwai barazana da kasashen makotan Nijar. ECOWAS ta dakatar da sojojin masu mulki a Mali da Burkina Faso. Su kuma sun ce duk wani matakin soja da za a ɗauka a kasar Nijar za su ɗauke shi a matsayin wasu shelar yaki a kansu. Nijar ta fuskar shimfiɗan kasa ita ce kasa mafi girma a Afirka ta Yamma, don haka tura dakaru zai kasance mai gagarumin kalubale ga kungiyar ECOWAS. Tattara rundunar sojoji da za ta aika na iya zama kalubale ga wasu membobin kasashe kamar mafi girma a yankin wato Najeriya, suna fama da kalubalen tsaro a cikin gida, kuma ba lallai ne su iya bayar da sojojinsu ba. Akwai kuma batun kuɗi ga duk wani mamayen sojoji, musamman ma a lokacin da gwamnatoci suke fama da tsadar rayuwa. Ana ganin matakin diplomasiya don kai ga zaman lafiya a matsayin hanya mafi dacewa ga dukkanin bangarorin, sai dai akwai masu cewa shi kansa ba abu ne mai sauki ba, kuma don kawo ƙarshen yawan juye-juyen mulkin a yankin Sahel sai ECOWAS ta yi da gaske. Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai talin